Happy birthday to you, Daddy Boy and Musti. Tunda na ganki, Ni ma na ganta. kin bi kin rikita ni. Dole ta rikita ka ba sartse ya fara bajewa ba? Zuciya ta kin sace a banki. Yarinya ta fara dawa yar kuma ma ka ko dole haka. Yanzu gani ka ke ki faɗa sunanki. Baby na Mary. Be the control me, be the control. A gefe ta bangare guda za ku ga cincinan da matasa na Dobur Target kenan ko kuma ce birni na Sifaniya. A bangare guda akwai shugaban Malians Money da kuma Malam Abba Kabanu wato tare da Daddy Boy wanda ɗaya daga cikin wanda ake wa wannan abu ne. Yahaya Analka da tare da Malam Usman Zafi da kuma dai sauransu da Dora Singile ta Alhaji Goge. Inda ta bangare guda kuma za ku gano mu ga munan mun yi cinciran domin yi ayari a saman dutse. Inda wannan hawa dutse ya yi nishadi ya yi komai da kuma kafin kuma daga bisani daga baya a ce za a tarwatse a tafi inda aka tafi za a zauna a huta kafin daga baya a fara shirye-shirye a tafi gurin da za a yi kodumo kenan. Inda za ku ga gashi nan dai kowa da kowa dai ana ta fara a fuska kowa da annuri. Inda kuma ta can bangare gefe guda bayan yammaci ya muka gano wani daga gefe guda shi dai nazari yake yi me yake yi haushi ike ji sakamakon cewa wato ya ƙi sauka duk da dai shi ɗin ana mai lakabi da Abba Kabani sarkin wato inda za ku ga fuskar shi daga gani babu annuri a tattare da ita saboda wato bai zo ba kuma ba a je an murza ƙwallon ƙafa ba shine za ku gan shi ta gefe guda yana ta muzurai shi kadai a gefensa daban-daban. Kana kuma daga bisani da ya ga wato ya hallara a tebur za ku gani hatta shi yana ɗauke-ɗauken hoto saboda farin ciki ya cika zuciyarsa annuri kuma ya kama sa. Dole ka ce ai fiye da zuciyar kama. To dama Mary ta gama controlling ɗinka. Wallahi. Ina son ki. Farkon haduwar mu na soki ni ma na so maka ita Daddy Boy ba wai ina nufin na so ta bangare na ba ina nufin na so ta ce ta kasance mata a gurinka inda za ku ga Musti shi kuma shugaban wannan Happy Birthday fuskarsa shi ma ta wani bangaren gefe guda babu annuri ku ƙara shakatawa da wannan Tunda idanuna suka ganki zuciyata ta kama da sanki. So many people they hustle. I think you know I'm set